Gaye. Malam dan bana. Wannan haka yake. Malam dan bana. Wannan haka yake. Amma dai lafiya dai ko? Wallahi da dan matsala ne. To Allah ya sa dai zan. Wallahi gaye, gaya ma ina so in je wurin budurwa ta ce. To amma ban da kayan sawa kuma nace ina ganin sai dai izo ta wurin ka. Wallahi. Gaskiya wannan ba damuwa wannan. Ba damuwa wannan. Okay, ba matsala. Ba matsala. Bari shiga. Baby. Ya gajiya. Ya letu. Lafiya kalau. Ya garin. Lafiya kalau. Kin san ni da kike gani na ni dama tun asali na gaye ne ke kin sani. To. Kuma ni mawaki ne. Baka jin ana BOC classic. Okay, ina ji sosai. Yawwa, to ai duk yara na ne ai. Allah ko? Allah duk yara na ne. To ko ka dan gwada mun wakan. Abu mai sauki kuma? To mu shiga daga cikin naga kamar ana ruwa ta. Kuma fa kin san gidan naku ne. Naga akwai dan datti ne. Ba damuwa. Kaf Najeriya ba wanda bai san ni ba. Allah ko? Babu wanda bai san ni ba. Kin ga su Adam A Zango, su Alilu. Ke duk babu wanda bai san ni ba fa. Duk yara na ne. Allah. A studio na suke waka. Har Alilu. Har Alilu. Gaskiya kai yake gani. Har Alilu da yake gani. Har Zango ma yaron. Duka. To yanzu ya za ka tantaba mu wakan dama ina bala'in san wakan. To ba yawa ai. Ba yawa. Shimshidar fuska ta wuce ta tabarma. Tallafa mini karsho ya sani zarkoma. Akan ki zan tura babbar mayar fagen fama. Idan kina so na bani babi rama. Idan za ki kije da ni. Idan na yi fushi ki. Baby, to a kika ji wannan. Gaskiya wakan nan ta yi. Allah. Dama ka iya irin wannan wakoki. Ai mu da ke gani America, Switzerland, Indian duk ba inda ba mu je ba. Gaskiya na yi. Allah ya. Sai mun wani dan tabbatar da gaskiya wakan naka ne ka kake. Wannan ba damuwa bane ai. Majiri Allah ba amru amshi. Idan hada majiri yana bara. Dan majiri yana bara. Dan majiri yana bara san da wuri. Wa zai ba shi ruwa ya sha. Wa zai ba shi ruwa ya majiri yana bara. Haba ai mu ai. Kaga yanzu ba ci ka kara mun wani ba. Yawwa. Haka ba kawai na yadda. Ai yanzu na san. Jira ne ina zuwa. Okay, to baya. Aya. Biyar da wani hidima ne haka? Wallahi ai girman ka ne. Abin da yake haka ma zan iya maka saboda ina bala'in san wakan ka. Ma fa kin san bana cin taliya, amma dai dan ke ne. Ruwa baby, ruwa. A nan fa na ajiye abincin nan a daidai nan na ajiye abincin nan. To wa ya ɗauka? Wannan ɗan iskan gayan da yake addaban yarinyar ne yake zuwa da hira wajenta. Yau zan yi magani. Kai ne daman ka ɗauko min abinci na? Kai ne ka ɗauko min abinci na dama? Girman Allah. Babu magana haƙuri, loma nawa ka yi? Wallahi In ajiye abincin a zuwa ɗauka. Loma nawa ka yi? Loma 3 ne dai ga na 4 nan wallahi. Garin girman Allah ka haƙuri. Babu magana haƙuri.
ku yi subscribing channel namu domin samun comedy mu a kowane lokaci, kuma ku danna wannan bell icon domin kowane lokaci ya dinga tunatar da ku comedy mu idan muka uploading nashi. Arewa Official.